ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Mai biyan bukata kai na sako, so nake yaban kuma yayi karko, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Allah salati ga annabi, ƙara su gunna muɗallabi, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Auliya ona ya ba halin ku, shi yasa nake kuma kishin ku, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Da sahabu masu adan tafiya, masu son ku suke da kwalliya, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Shewana Tijjani da Jilani da Barhama ba kwa kyale ni, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Sai Zidin Rabi Usmanu, so nake ka ƙara ɗagan hannu, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Ya sai da gaisuwa nake a gabanki yanzu a nan take, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Sallama nake ga Rasulallah, ka amsa ka ce mini madalla, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Mai adan nubuwa annabi ne kai, sarki kowa bawa ne, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Na daɗe ina son begenka, gashi ina kuma kishinka, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Wallahi annabi san ka nake, a gidanka in zama ɗan aike, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Jina gani na ya Allah, ka sa ya zamo ga Rasulallah, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Ma'aiki ina wani ba kai ba, kowa ne ba mu gane ba, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Ƙasaita sai ƙasaitacce, mai gidanmu ne fa amintacce, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Ba a haɗa ko Allah da wani, ka je ka duba can za ka gani, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. La ilaha illallah aka ce, sai Muhammadu ƙarshen zance, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Shi annabi ya iya zance, zan faɗe shi ko zan gigice, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Zan faɗa da harshen Allah ne, shi ya ce mu so shi fa hujja ne, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Ban ga inda ba a gurin kake ba, komai na faɗa babu fargaba, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Wallahi annabi san ka nake, ka ishe ni komai nan take, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Kuka nake mahabuballa, a gaban ka share mun kwalla, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Sutura kake yi wa halitta, wacce ba talauci a cikinta, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Annabi mai tausayi yake, shi yasa da shi muka lillike, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Annabi ba da ban kai ba, ko sallah yanzu ba za a yi ba, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Ka baiwa mata duk yanci, arzikinka kowa ma ya ci, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Baka ja a ja sai an faɗi, kowa ya tilas ne mu faɗi, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Mai saka lallai ya dace, maƙiyinka kai wawa ka wuce, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Zantukan mu kullum annabi ne, sabo yake wannan ai haka ne, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Nutsuwa muke in mun ji shi, in ka gan mu ka ga masoyan shi, ya mubajjali ya mukammali ƙarshen tafiya. Rasulul malahi mutum asali, kai ka zo da addini mursali, ya mubajjali ya mukammali
kammale karshen tafiya. Ina ma wayo ni da zama hular ka sanya ni ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Mai Aliyu yana Abubakar shi ne Saddiqu abun fari ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Ni Fatihu ni na zaɓe ka kasa in zo har raudarka ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Zan zo na gaishe ka annabi da baitoci masu yin ladabi ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. A musamman in ziyarce ka har da faɗi matu tsokarka ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Dan kimar ahalil baiti a yi min na je can nai santi ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Mai jura wautar wawaye ambatan ka ke samin maye ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Mai bawa dukkan mai nema al'amini ga koko nima ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Ni Bashir ina mai kaunar ka yi min dan tasirin ka ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Ni anan nake so zan tsaya Sharif Fatihun ga na kairiya ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Roko nake yi ya Allah ka karan dan manzon Allah ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Tsira aminci ya Allah ka kara kunsa Habiballah ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Zan bar ku sai wata waƙar nan masoya gare ku ba shi kenan ya mubajjali gare ku ba shi kenan ya mukammale karshen tafiya. Ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya. Ya mubajjali ya mukammale karshen tafiya.